Yauwa, assalamu alaikum ranka ya dade. Assalamu alaikum salam. Barka da zuwa wannan waje. Yauwa. Da wa muke tare? Kana tare da Abdulrahman Muhammad wanda aka fi sani da Abdul Ahmad. Wasu kuma su ce mai kwashewa. Mu kuma mu ce jagora. Ranka ya dade, me ya karfafa ma gwiwa zuwa kallon wannan shiri? To farko dai shi producer. Saboda na san waye shi kuma mutane ne da muke kokoyin sa muka kai matsayin da muka kai, so ina so in zo in ga me yayi dan mu ma mu koma mu ƙara shiri dan a ƙara mu dai ƙara shiri dai a ƙara jan damara tunda din da ka ji an ce UK Entertainment to ka san mutane ne jajirtattu wanda kuma kowa ya san tsayayyen producer ne, so kusan farkon abin da ya fara kawo ni kenan ni. Na biyu kuma in zo in ga shi fim din Fatake in ga da wani sako ya zo. Yawa. Sunana Daha Aminu Sani Mandori. Sunana Ali Idris. Abin da ya fi burge ni a ciki gaskiya babar Fatima ce ta fi burge ni, saboda tana kokarin ta kankaro yadda mutunci da komai da komai. Bare ma a ce lokacin da aka ce za a kawo kudin aurenta ta taho ta je taranto kudi ta yi mai ta yi kaza don ta zo a haɗa 'yan walima da ta al'ada su ta fitar da yadda kunya komai da komai, to wannan abin ya fi burge ni a cikin fim din sosai da sosai. Mahaifinka ne kadai ya kula da gida yake bibiyar gida ni yanzu. Amadu na daɗe bar gida shekaru da dama da suka shuɗe. Wannan na yi tafka babban kuskure. Yanzu wasu sun manta da ni kuma ba san wasu ba. Tun dangina na zuwa su bibiya ta sun ma ba zuwa, ni kuma ba na zuwa bare in san abin da ya faru. Wasu rasu, wasu ma ba sa gane ni. Tun mata na da ziyarta hatta kai ba sa zo, ba sa ma kula. Ina da mata da 'ya'ya a Sariya, akwai wacce ma na aura a Gumal, ita ma ban san halin ma take ciki ba yanzu. Sannan ina da wasu iyalan a Kamaru. Babanka ne kadai ya yi dabara ya koma gida da iyalansa, Allah kuma ya amshi ran shi can. Gaskiya alhamdulillah, kamar yadda dan uwana da ya tafi yanzu yake magana akan misali kasashe da ake tafiya daga wannan kasa zuwa wannan kasa, fim din yana burge ni akan haka. Sannan ina kallon fina-finai amma gaskiya ni ban taba ganin fim da ya burge ni wa kamar irin wannan na Fatake ba, saboda alhamdulillah yana nishadantar da ni kuma ta kowane bangare, ba inda baya burge ni fim din. Saboda haka ni burina ma a ce burina kawai a ce lokacin da fim din zai fito zai zo ma satin haƙƙaguwa nake yi in ga lokacin yayi, saboda fim din yana nishadantar da ni ko a cikin bacin rai nake to wani lokacin ina ɗauko shi in kuma sa shi sai in ji hankali na ya kwanta, ina samun nutsuwa. Especially misali yare da ake yi da kuma wasu yare na wasu ƙasashe da a yanzu zancen da nake ma na tsintsinci wasu yare da ake na wasu ƙasashe daban wanda Hausa ne amma kuma za ka ji da bambanci da Hausan mu kuma. Alhamdulillah, Allah ya ɗaukaka wannan gidan talabijin. Na gode.